amma ana karatu a gunshi kuma ya ishe shi falala da daraja da ɗaukaka. Ya yi shekaru 15 na ƙarshe na rayuwar shi, ko fashin yini guda bai yi ba a masallaci yana karantar da mutane ilimi da ƙur'ani har ya koma wurin ubangijinsa. Wannan shine Shehu Tijjani. Inda ka gaskata Shehu Tijjani baya ƙarya. Shehu Tijjani ba shi da son zuciya, kuma Shehu Tijjani ba wai malamin ɗariƙar Tijjani kai ne baka san shi ba. Shehu Tijjani in ka kawo malaman ƙur'ani shi makaranci ne a zamanin shi. Isa Sheikh Sanusi na Libya ma wanda kowa ya san shi da sunna ya je ya karatun Qur'ani sau 2 a gunsa kuma ya yi mishi ijaza na karatun Qur'ani. Haka nan kuma Shehu Tijjani ka kawo malaman fiqhu, to ai a duk kasar Fas babu irin shi cikin fiqhu. Saboda haka shi malami ne faqihi. In kuma ka ɗauka hadisi to Shehu Tijjani malami ne na malamin hadisi ne wanda salsalolin shi suna nan. Ya yi karatun hadisi a gun Mahmud al-Kurdi, ya yi karatun wajen Sheikh al-Hifni, yana nan salsalolinsa kowa ya san su. Malami ne ba irin wato kurum mu ya ba mu abu ɗaya daga cikin wato irin fruits nashi, ko kuma ya ba mu abu ɗaya ne cikin da kayayyakin marmari nashi muka rike muna jin daɗi, shine wuridin nan. Amma ana karatu a gun shi kuma ya ishe shi falala da daraja da ɗaukaka. Ya yi shekaru 15 na ƙarshe na rayuwar shi, ko fashin yini guda bai yi ba a masallaci yana karantar da mutane ilimi da ƙur'ani har ya koma wurin ubangijinsa. Wannan shine Shehu Tijjani. Idan mutum bai san shi ba ya karanta littattafai sannan ya san shi. Babu irin shi wajen tamassukus sunna. Yana har ma Sheikh Sanusi a cikin littafin nan na ɗan shi Ahmad Sharif yana cewa da na shiga Sahara ina jin mutane suna ce ai wani malami ya bayyana a ƙasar Fas ana ce masa Ahmad Tijjani, yana tsanantawa akan aiki da hadisi, yana cewa mutane ku bar fiqh. Alhali ko lamarin ba haka bane, domin na je na same shi ma faqihi ne mai kiran mutane zuwa mazhabar Malik. To saboda haka irin wannan magana ya kamata mutum ya gane. Zamaninmu nan duka gaba ɗaya malamai ba wanda ya isa yi magana kan Shehu Tijjani, balle ma ice zai mishi hukunci. Shin yanzu kana da ɗan sikelin nan da ake auna, mutum yana auna nauyin jikin shi ko nauyin kanshi da shi, shin kana iya ɗura mishi dutsen nan na guduf ko goza ko kirawa ka ce zai ɗauka? Zai yiwu? To ta yaya ai abin kowa yana da komai yana da iko. Hankali da Allah ya bamu yana da iyaka. Irin waɗannan manyan mutane da suka bauta ma ubangijin su yi aikin gaskiya, karka gwada su da irinmu. Ba abin da ya haɗa mutanen zamanin nan da su sai wanda ya koyi da su. Saboda haka ina tabbatar maka yardanka da Shehu Tijjani din nan Allah ya ƙara. Allah ya ƙara maka yarda da Shehu Tijjani, amma ina son ka kada ka saurari a irin ra'ayin waɗannan mutane na waɗannan zamani da ɗamararsu ta kwance. Mutane ne ɗamarar imaninsu ta kwance, saboda haka wato suna cikin hatsari game da addini ma dawa suka yarda. Gashi muna zaune ana ce hadisi mana annabi duk ƙarya ne, muna zaune ana ce ai annabi kansa shi ba annabi ba ne, muna zaune ana ce ai ƙur'ani ma shirin shi ne ke shirya abunsa. Ba wannan shine zamanin ku ba? To ku yi shiru mana. Wannan zamani ne za ku kama kamar su Sheikh Abdul Qadir, kamar su Sheikh Tijjani, kamar Sheikh Shazili da makamantansu, ku ce za ku gwada su da mutane. A wannan zamani muna cikin wani taro, wani babban malami shugaba ne na wani Islamic Center a America, babba ne, wato kowa san shi, dokta ne, kuma ya yi karatu a Masar, shi ma ba Misri ne. Muna magana kan a Jordan, ana magana kan ba'da salam da qabla salam. Yazo kusa da ni yace ni me suke nufi ne? Me ba'da salam me qabla salam? Suna bata hankalin mutum. Me qabla salam me ba'da, wani abu ne suke yi bayan sallama ko nace masa kai yanzu baka san, yake wallahi ban sani ba. To nake to ko so daya sallama ta bace maka, in ta bace ina barinta ina sake ta. To kun ga irin malaman kenan
a wannan zamani. Tukun na zo na bayyana masa duka, ban yi masa dariya ba komai, na bayyana masa na ba duk. Yake to wallahi ban taba gani ba. Nace to karanta littafi kaza a Shafi'iyya karanta kaza, ka karanta kaza a Malikiya karanta kaza, Hanafiya suna da kaza, Hanabila suna. Na yi masa bayani nake in ka shiga library ko kuma bookshop a nan gari ma duk zaka samu. Yace mini Allah ya saka maka da alheri, wallahi ban taba ji ba. Nake baka yi karatu bane? Yace na yi karatu, ban san lokacin da suke wannan magana ni ban mai da hankali na ba ma. To ma'ana kenan ko sallah bai damu da ita ba. Amma fa in ka kawo masa magana akan waliyai sai zabura ya nuna maka waliyai din nan abun banza ne, limamai din nan abun banza ne, shine malami shine komai. Wannan shine bala'in da ya same mu a wannan zamani. To Allah ya kiyaye mana addinin mu. Bismillah.